dole ne a yi bukatan ma'aikaci, domin ba a ta bude kauyuka babu wani ainihin takamaiman koyaswa da ginuwa, iyakan bisarwa ne kawai, kaga ba za a ci gaba da kyau ba. Amma kyawunta in church ta budu aka samu mutane kalila, to sai a yi kokari a aika musu da ma'aikaci, kamar yadda shi baba shaf-shaf yake a can. in aka samu wani ma'aikaci kuma mai kokari, kafin ka gane ba liman kawai ba, har boka da ke gari sai ya so ya zo wuri na yi mishi addu'a. Ni ina mai ba da shawara, in aka samu coordinators na area, sannan a kara sarrafa wannan bangaren EMB domin tafiyar da aiki din. Ina wa shawara ya karbu a kai shi 20,000 sannan sai su duba aikin da suke da shi a kasa, in ma akwai bukatar daukan ma'aikaci shi kenan. Shawara ne ba a doka ba.